Assalamu alaikum mutane na barkan wannan lokaci. To duk wanda zai yi withdraw dai akan Binance ga yacce zai yi. Da farko in ya zo ya taba kun wannan go na airdrop zai kawo shi haka. In ka taba airdrop ga abin da zai bude ma ka taba nan withdraw. Sai ka zo ka dauka, sai ka zaba. To zamu yanzu zamu yi amfani na farkon nan zamu yi amfani da Binance ne. Sai mu taba. To nan suna tambayar mu. Nan ba mu da ita, nan ko muna da ita, nan zamu ce muna da ita. Sai mai kike hakan nan. To abin da mai anan shine da farko nan zamu je mu dauko address din Hamster cikin Binance, nan kuma mu dauko memo sai mu sai mu tura. Zamu je mu dauko address din. Yanzu ga video Ina yi dai gafarta ban gama ba ai. Yawwa to yanzu muka taba ya bude mana ka Binance din mu abin da mai shine da farko zamu zo mu nemi inda wannan gu yake na deposit, sai mu clicking aka. Muka yi clicking zamu taba deposit crypto next kenan, sai mu taba kolin kira na aiki. Yawa an kira ne bidiyon ya yanki. To gashi nan zamu taba deposit nan crypto. Yawa to gashi nan mun taba deposit crypto ya kama na ka hemi sacin na alphabet na Hamster. Suka ce akwai shet menene shet TM ne Hamster. Spelling din ban sanya suka yi shi ba an je ne cikin na gani a cikin nan yanda suka yi spelling nan. HMST, okay. HMST, yawa to gashi nan ya bayyana. Gashi nan ya bayyana sai mu taba. To in muka taba ya mu zo mu clicking akan wannan gunda aka ce ton coin sai mu dauka. To muka dauka mu okay akan import din nan. Yawa yayin da muke okay nan abun da mu lura nan wannan shine address namu, wannan shine memo. Za mu fara kawo wannan address din ne. Yanzu gashi na taba wannan alamun. Na taba wannan alamun na yi copy, wannan gun shine copy din nan kewaye. To sai mu zo mu tafi cikin Hamster namu kamar da kuke gani ne. To ga dan delay. Yawwa to gashi nan yanzu mu yi pasting address a wannan gurin. Muka yi pasting address anan zamu koma mu dauko memo namu. Inda yake ina waje ne ga hadiri, iska ya taso ma mai karfi. Ina so ni faka gami da nan. Yawa mun da mun kwafi memo namu sai mu koma cikin already by bit namu. Sai mu paste memo, sai mu taba send. To gashi nan mun taba requesting yana processing. Ni ba dan siyasa ba, yana daina siyasa. Gashi nan yi requesting yana processing. Za mu dan jira yi wannan requesting processing din. Na ga kiranka ina bidiyo. Minti biyu ba an karasa bidiyon nan, jira ke processing din ya kammala. Mutanen ke na ce za su yi wannan na Hamster. Za su yi withdraw na Hamster ɗinsu a Binance. Zan da yi na Bybit ma dole. Yawa to wannan ya danyi dauki nauyi, kun ga request din nan ya ke wuce. So da network ne yake da nauyi, jama'a suna ta yi. To duk wanda ya kai haka zai jira shi a karshe zai ma submitin anan kawai shike da ka gama.